Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabuwar tashar mai suna Mahmud Tech TV. Kamar yadda kuka sani a kullum sunana Mahmud Umar. A yau insha Allah darasin mu zai koyar ne kan yadda zaka hana duk wanda ya turo ma message ya goge. To ko ya goge ma nashi ne kadai zai gogu, amma naka yana nan har yanzu. Wani lokacin za ka an tura ma message sau da dama kafin kai ka shiga cikin message ɗin ka duba sai kanka ankara sai kalla an goge wannan message ɗin. Ya za ka hana gogewar wannan message ɗin ko da baka online? Ku biyo mu ku sha kallo. Kar ku manta dan Allah. Duk wanda bai danna mana subscribe ba da ya taimaka danna mana subscribe. Bayan ya danna subscribe zai kallo wata 'yar alamar ƙararrawa ta fito sai danna kanta. Sannan idan bidiyon ta burge shi sai danna mata alamar like. Mun gode. Ba tare da mun cika ku da surutu ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Yawa da farko zaka nemo WhatsApp naka. Idan ka nemo WhatsApp naka ka shiga zai bude ma fuska kamar haka. To dai jama'a, wannan dai ba WhatsApp din da muka saba aiki da shi bane. Wannan sabon WhatsApp namu ne, wato WhatsApp 2020. Zaka duba a can sama, zaka kalli 'yar wata ɗigo-ɗigo guda uku sai ka danna kanta. Bayan ka danna kanta zai buɗe ma fuska kamar haka. A can sama zaɓi na sama za ku shiga, na farko kenan, wato forward mode. To idan ka shiga zai sake buɗe ma fuska haka, sai ka shiga privacy and security, sai ka shiga. Bayan ka shiga to za ka ɗan dubo a tsakiya, za ka kalla inda aka rubuta anti delete status, sai ka yi open nata. In ma tana open sai ka batta, in kuma ba a ciki take ba sai ka kunna ta. Shikenan, nan gaba duk wanda ya turo ma message kuma ya ce zai goge, to idan ya goge a wayar ce kadai za ta goge, amma banda wayanka. Ga duk mai bukatan wannan WhatsApp din sai ya duba description na wannan bidiyon, zai kalla link din wannan WhatsApp din. Jama'a na muka kawo ƙarshen wannan shiri na mana yau, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Ni ne naku Mahmud Umar nake cewa da ku mu huta lafiya.